ba ya na ganka anan kai da kace zaka tafi Kaduna ai dole dawo me yasa Allah na je mota a ce daga nan fa Kaduna ce wa 3,000 lalle ma wannan saboda Allah a ce Kano a ce wa ya koma naira 2,000 mai 5,000 ka dawo dan jalin raken zaka hawo mota ka tafi da shi to kai fa ka gani muna fama da gida saboda Allah malam muna fama da gida kuma a ce wani abin tsadan rayuwa saboda Allah ce gaba da abin ya dame mu saboda Allah na gani wallahi a ce saboda Allah to tun da mutum ne ba fa so mu yi to shikenan mu hakura mu zauna a gida Allah ya ga butan kai wala duniya ka sai dan salulanka da naira 3,000 ka ya isa ku gaggasa da yan uwa ni ma din na fa ya faɗi take yi in na kira ba a ɗaga wata rana kawai na dai haƙuri shi ne ban je da kuɗin motar da kira bin dan je in je sai waya ta. Je ka ƙaro jalin rake. Magana ya ƙare. Ni na yi nan. Yawwa. Wala hari. Aikin banza aikin wafi kawai jama'a gaba ɗin fama ga marasa inda ba mu yi da rayuwa mu saboda Allah a ce wai nan na ce wa Kaduna wa a ce 3,000 2,500 ba Kaduna saboda Allah to shi kenan ba mun cin da ba fa mu yi mun daina ba mun cin ba shi kenan ba. No.